Komai da lokacinsa, amma wancan bai gane. Kuna masu yaban wani bulalluka ko? Bai yawan na shi ko? Wai yayi a nan ne. Kuna masu yaban wani a shina ko? Ai ba wani ake wa ba Allah ta shi. Ma ku da ai. Ai me kake yi a nan ne? Wai me kake yi ne? Eh? Allah me kake yi ne? Allah ka ku da. Ka kwaye da burin san ka. Eh? Aikin banza aikin kurin ba komai a cikin shashara banza. Ai! Awa! Tashi!